Baby girl, you be mine. You too fine, you so nice. Say you be my heart desire. For your love, me, I don't be psycho. Show me love, make I show you. Give me love, make I give you. What you need, I go buy you. Cene ya ke tsuntsuwar zuciyata. Ya ce tsuntsuwar zuciya. Ki ce tsuntsu. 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 Kuma yau dai ga baki ita ba ni wahala kai kin ga san ni. Amma dai an ce ta ce tsuntsu, she tsuntsu. Ce tsuntsu. Amma a kowane bidiyo kun saba shan wuya da ita ne ko wannan ne a wannan bidiyon saboda bidiyon ya zo da yanayin abubuwan da yake tana azumi kuma sannan kuma tana azumi da kasancewa ta sha ruwa karfe nawa 12 ita azumin ta rabi da rabi take yi yau ne ta yi full yau full da da wancan na shekaran jiya da na jiya da na yau an hada daya in an yi yau in an yi 12 yau to alhamdulillah dai siyama dai ana dan samun abun da ake samu a wajen ta sannan tana kokari iya kokari. Siyama me zaki iya cewa akan wannan bidiyon da kika yi kuma kina azumi kina jin yunwa? A'a. Ba kya jin yunwa? Kin ci abinci ne? A'a. Baki ci ba? Gaskiya kin yi kokari sosai amma a bidiyon ki waye tsakanin antinki da mazaje waye yafi baki wuya? Yana ba Ai baba ba ka san gobe ne na haihuwa na. Gobe ne za ka yi ranar haihuwanki a gaskiya gwanda da ke tuna mu wal ai da na manta a to gaskiya yi yanzu yanda za a yi kin gane me kike san miki a goban nan wanda in na miki ba za ki taɓa mantawa da ni ba kin gane Baba da abin da na ce ta kai mun. ai duk abin da kike so ai tunda ni ne na fice miki duk abin da kike so duk abin da kike so ki faɗi Ai alƙawari baba. na miki alƙawari yarinya ta Ina so ka daga jijiyar mama. Saboda gaskiya yarinyar tana burge ni saboda irin performance din da take yi gaskiya kuma alhamdulillah yarinyar na yaba da hankalinta kuma duk abin da aka dora ta akai yarinyar tana da kokari ba ta ba mu ciwon kai abin da ake so tana bayarwa gaskiya alhamdulillah sai dai in ci gaba da mata addu'a Allah ya raya ta ya kuma ƙara basira wannan araba shi bidiyo araba shi bidiyo first one din yafi wannan kai din nan ne kawai yake ba ta kuma ka san ta kalli wallahi wace magana ba kai akwai araba wannan din da na je ba ta araba shi bidiyo kullum idan ba kya nan sai in ji baba yana ce mata ai an faɗa wani tun farko kullum idan ba kya nan zaki kullum idan ba kya nan faɗa mu Idan ba jani. sai in ji baba yana ce mata ya ki tsuntso zuciyata In ji baba yana ce ya ga tsuntsuwar zuciya. kenan ko ku kai ta ce ba. ai ba ta iya cewa kai din ne kai kala a ko ta ce mana yake tsuntsuwar zuciyata ya ba ci yake a tsuntso ko ta zuciyar faɗa ba haka kawai a fuskar yake tsuntsuwar zuciyata kawai Ya ga tsuntsuwar Kai ta ce yake tsuntsuwar zuciyata ya ke tsuntsun zuciyata Ya ga tsuntsuwar daya siyama ce yake ya ce. yawa yake tsuntso zuciyata Ya ce. tsuntsuwar zuciyata yawa yake tsuntso zuciyata Ya ce tsuntsuwar zuciya. yake tsuntso zuciyata Ya ce tsuntsuwar zuciya. kullum idan ba kya nan Kullum idan ba jani. sai da tuwa bai yana ce mata yake tsuntso zuciyata Sai yana baba yana ce Wala ki ce bata me yake tsuntsun zuciyarta kawai a dauke shi a haka ina mamaki a ce karamar yarinya ga tana faɗan abin da babban ma ba kowa zai iya faɗawa yarinyar tana kokari sosai gaskiya Soyayya cikin raina ce a kan ciya da jabu-jabun Allah ba ni can. Farin ciki kai ne mai baiwa mariya, farin ciki in ya ce ka cika mu dai gaskiya muna jin daɗin yadda suke kasancewa a cikin wannan location din nata duk da wani location din idan aka tashi aka gaya mata wani maganan sai ta sha wahala ta faɗa an yi performance ɗin ta faɗa to sai kuma shi jarumin dan malam hudu sai zo kuma ya canja mata direction an ce ga abin da ta faɗa sai kuma shi zo canja direction kaga dole kwakwalwa yarinya ce karama dole ko babba ne in ana mai wannan abin dole kwakwalwar shi ya rikice sannan alhamdulillah da yarinyar nan tana da kokari sosai muna jin daɗin zamantakewar ta ma da jama'a haka sometimes zaka ga ma mutane saboda Allah ya bata zaka ga suna zuwa gida suna cewa sun zo ganin jaruma siyama ne sun zo ganin jaruma siyama ne to muna jin daɗin haka sannan kuma a makaranta gaskiya tana da kokari sosai
da bokon da islamiyya dan tunda ta fara makaranta gaskiya ba ta taba daukan position na biyu ba na ɗaya take dauka amma dai alhamdulillah ba abin da zamu ci sai dai mu gode ubangiji kawai. Yawa ƴan uwata ce sannan kuma kamar yadda dai ka sani duk wani haihuwa da za a yi a gidansu to sai na je na sha fate sai na je na ci shinkafa na sha kunun tsamiya. Wai na ga a behind the scene ma kana yi kamar kana acting dama a gaske kai kwarkwar ai shi wannan kayan in dai na sa shi to wallahi sai dai an rike ni to ai in dai na sa kayan nan to shikenan. Malam dangantaka ka da Siyama dangantaka na da Siyama dai dangantaka na dai kamar yadda ka sani Siyama dai ƴan uwata ce in kun duba za ku ga muna kama ta wani bangaren